a zamanin sahabbai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Buzayen nan daman su aka sani a Shamal Ifriqiya. Duk abin da ya kwasa Libya, Jazair, Tunis, Maghrib, Mauritania duka wannan na buzaye ne. Duka garinsu ne su kenan wajejen cikin saharan nan Shimal Mali can wajejen. Da Uqba bin Nafi da aka yaƙi na daular Amawiyya wadda ta yi hukunci bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har shekara 132. Daga baya daular Abbasiyya ta zo ta musu juyin mulki, ta tara su a wani taro, aka kakkashe duka manyansu. Da kyar wani cikinsu Abdurrahman ad-Dakhil ya gudu Shimal Ifriqiya. Da ya gudu can wajejen da ya je, ai can ne sai ya je ya samu ya samu buzayen nan, ya ce musu shi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. A nan ne sai ya kafa kuma wasu sojawa jiyush. Wannan sojawan dakaro nashi da ya kafa da su ne suka je suka shiga har kasar Isbaniya, sai da suka yi tumnumiyar sana shekara 800 suna mulkin Birtaniya da wannan Isbaniya, Andalus a zamanin nan nata hadda Janub Faransa. Buzaye ne da Larabawa, balayan Larabawa su suka yi ta mulki, amma yawancin jama'an ai buzaye ne. Kuma da aka zo aka yaƙi turawan nan suka tashi daga baya, Burtukaliyin, 'yan Portugal, Portugal da su da Isbaniyan nan suka samu bayan shekara 800 suka samu galaba kan musulmin namu, sai aka koro su, shine sai suka shigo Shamal Ifriqiya. Kuma akwai daula da ake ce mata daulatar murabitin a Ifriqiya. Ai duk buzaye ne murabitin in. Tariq ibn Ziyad wanda shine fara ƙetara daga Afirka ya je ya shiga haccan Isbaniya, ai buzu ne. Tawariq ƙabilar Tamazigh, a ce musu Tamazigh, a ce musu Amazigh, a ce musu Barbar, a ce musu a Hausance mu ce buzaye. Kuma sunan nasu wanda suka fi son shi shine Abzinawa. A Nijar Abzinawa ake ce musu, ƙasar Abzin da sauransu. To da kuma su ne daga baya da suka zo nan su suka kafa daulatul Murabitun. Kuma daulatul Murabitun ita ce ta faɗo ta shigo har cikin Senegal. Ta suka yada addinin musulunci sosai, Sofiya ne ai. Kuma suka yi ta yaƙi a nan Shimal Gharbi Ifriqiya. Bayan daulatul Murabitun kuma daulatul Muwahhidin da ta zo ita ma haka nan duk na buzaye ne. Su ne suka shigo nan suka yi ta yaƙi. Kuma daga baya da turawa suka shigo, ai su suka yi ta yaƙi da turawa. Ka san buzu akwai zuciya. Su suka yaƙi ba kaɗan ba da turawan nan. Kuma sun shigo wasu wajeje da suka kafa ƙasashe da yawa. Ai sun kusa su shiga su kama ƙasashenmu na Hausa ma. A da sun yi mulki fa. To shine abin da yasa a wannan zamanin nan ne da suka yaɗu nan, akwai wata daula mai sunan Mali. Tun ba Mali ba ma, can daular Ghana, wadda gabli tuzomiya shekara 800-900 da suka wuce, su wannan buzayen suka halaka ta ai, daular Ghana. Amma Ghana kuma ta yanzu ta kasar wannan ta yau ita ce ta ɗauki sunan, amma ai ba ta da alaka da daular Ghana ta ainihi a tarihin waccan. To buzayen su suka shiga wannan kasar a zamanin, kuma su ne suka kife ta, suka koma suka gina kasar buzaye a wajen. Daga baya kuma aka yi kasar daular Mali, Imperatoriyar Mali ta musulunci, wadda kaji sunayen manya-manyan shugabanninta, su Mansa Kankan Musa da su da bayan Musa Kankan Musa dai shine babban nasu, Mansa Musa wanda ya suna Askiya su daular Mali, wannan ce Songhai. To duka wannan buzan su suka yi kokari sosai a zamanin. Daga baya suka faɗi, sai kuma wannan 'yan Mandingo su ma sun yi kokari. Banda 'yan kabilan Mandingo kuma sai wannan Zabarmawa su suka kafa kuma ƙasar Songhai, ita ma wannan ta wannan Sauni Ali, su ne suka yi kuma daula mai ƙarfi, kuma har suka ci buzaye a yaƙi. Duk musulmi ne amma suke ta yaƙi tsakaninsu a juna. Amma buzayen nan tarihinsu, idan ka karanta tarihin buzaye, kai
za ka san ba mutanen wasa ba ne, da mayaƙa ne sosai kuma malamai ne sosai, kuma har suna da suna rubuta lokacinsu, suna da rubutu da suke a da, haka zane-zane nasu daban, ba huruf arabiya ba komai ba, suna da nasu. Sufiya ne sun yi ƙoƙari sosai, ai su suka gina duka irin su Timbuktu, kuma Timbuktu tana da akbar jami'a abin nan min aqdam jami'a fi Ifriqiya, Timbuktu. Ai su suka kafa nasu ne, buzayen wannan suka yi wannan ƙoƙarin a da su kuma da wasu 'yan laraba suka shigo a wannan zamanin da suka yi ta yaduwa. A sannan ne ai suka yadu a cikin ƙasar adirawan wannan hausawan namu da suke can wajejen. To abin da na yasa na ce ƙoƙarin da suka hausawa da yawa ba su yi ba, hausawa ba su gina imperatoriya ba, suna da yawa da komai, amma ba su gina imperatoriya ba, sun yadu sun kakkama wannan wajejen kamar su arewacin Nijar da ina duk ba su kai ba, kamar irin su Chade, ba su daular da suka yi a zamanin hausawan musu ba su tashi ba sai da Shehu Usman dan Hodiyo ya fito, kuma kaga wannan Fulani ne, amma dakaran shi da mayaka yawancinsu duka kashi za mu ce 90% ma hausawa ne. Amma kaga Shehu Usman dan Hodiyo shi ne da sunan shi ne hausawa suka tashi, amma a da suna kasuwancin su, an san su da iya kasuwanci, an san su da iya hiraf ya dawiya, suna kere-keren kayan hannu, da haka sun yi nisa a wannan, da sun yi nisa musamman wajen Kano, sun yi nisa da Kano, daga baya kuma suka tsina. To amma da a yaƙi aka yi ta yi, ba an yaƙi da damagaran ba da Zandar, kuma buza na wani lokaci ai sun kusa su shiga har Kano a da, a zamanin nan da aka yi ta yaƙi wajen Sokoton nan ina duk sun kai mayaƙa ne. Daga baya da yaƙin nan aka yi kace-kace da su buzayen suka yi wata asara. Akwai wannan Kausan, wani tsohon wannan komanda na buzayen na wanda ya yi suna a tarihi, Kausan sunan shi, wannan ai ya kusa kama su Sokoto da har wajejen su Kano, sai da suka shiga fi hutura babba a zamanin yakin. Buzaye ɗewa sun mutu a wannan yakin nan, irin ana fito haɗin nan nasu ne. To hausawan namu sai daga baya, sai da Fulanin nan suka shigo suka fara jihadin nan, aka ci galaba ga hausawan namu, sannan ne suka fara jihadi sosai hausawan namu. Amma inda suka yi ta nufa ai su janub suka yi ta yi, yawancinsu janub nan da suke shiga, saboda da kowace shekara Shehu Usman dan Hodiyo ya sa dole umara da ya sa a duka walayar dole su dinga zuwa suna jihadi, suna watsuwa. To suna shiga da shi ne suka kai ai musulunci wajejen wannan musamman Yarbawa wannan da yawa. Kuma kaga wani wajeje Ilori da suwa, Ilori ne ko ina wannan garurrukan nan ai Fulani zaka ga har yau suke mulki wajejen, har yau suka kai can wajejen. To kamar za su fara shiga wajen Arnawa, Inyamurai, da a wannan lokacin sai Turawa kuma suka shigo Afirka. To kuma Turawa suka zo da makaman yaƙi da ababa ɗaya wanda ba mu